yaro zo nan. Shiga gidan nan ka ce malam mutawakili ne yazo ana sallama. Malam an kira ku da shigowa. No. Malam an ce ku zaɓi ta ƙaramin ƙofa. Allah dan a je a wanke shi in kun fito na mai sallah. Shi kenan. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faruwa ne, me yake faruwa? Kaga, ka bude shi, ka san shashasha ne, zo mu je ka taimaka mu. Su bai ka not. Dukkan nuna mamaci ne. Malama, da Allah uzuri ya dan kama ni bari in je in dawo. To ba mu da kai. Sauri ka dawo, ka san ba aikin gawa ba. Kaga kamar idan sai gobe. Aba. Mu Allah na tuba gawa dai, Allah na tuba. Ko tashi ta ma dan ne ta da addu'a ba. Ba za a yi haka da ku ba. No. Ina za ka je neman liman ka zo mutan wani abokin tafiya da ke nema. Wallahi bai sallah asuba ba. Ta wallahi bai sallah.